masa jami'ai shine sune wa'annan wa'anda suka mahaddata Abu Hanifa suke da Qur'ani kuma suke sallar dare sunan mafificin al'ummarsa. Sannan annabi ya yi bayan Qur'ani ya sa wata ya tsage guda biyu kuma mutane sun gani cikin darajojinsa. Sannan kuma annabi ya ce Allah ya kare min ƙasa, na ga yadda rana take fitowa, na ga yadda take faɗuwa, kuma al'umma ta sai ta kai ga wannan mafitar rana na yadda take faɗuwa. Sannan kututturen dabino ya yi magana, inda manzo Allah yake magana, yake dafawa shi, yake huduwa da aka yi mimbari aka cire shi ya yi kuka, kuma mutane sun ji kuka kamar kukan mutum. Sannan kuma ruwa yana fitowa daga hannunsa, ana shayar da mutane masu yaƙi wajen dubbai da dabbobinsu har aka yi, domin ya tafi bayan gari da ya dawo ya kira Jafar ya ce waƙa mar ruwa, da waƙa mar ruwa shi ne ya haka kawai duk wanda yake wurin ya sha ya yi kiwon dabbobinsa gaba ɗaya, ya fito daga yatsunsu kenan. Duwatsu suna kuka, ya sa duwatsu a hannun sayyidina Abubakar ya sa abansa duwatsu haka, sai suna kuka, sai da Abubakar ya ji mutane sun ji. Sannan kuma bishiyoyi da duwatsu suna gaishe shi yana ne. Sannan raƙumi yakan zo, da ya zo wani mahaukacin raƙumi ya zo ya kwanta ya ce da abin da mai gidansa yake masa yake cutar da shi, wanda Allah ya shafa kansa ya warke shi raƙumi ya daina masa fitina, sannan ya ce mai gidansa ya daina wahalar da shi, duk magana ya yi wanda Allah ya ji ya faɗa masa. Sannan kuma idan ya taka dutse ka fasa ta lotsa, in ya taka yashi ba za a gani ba, wanda na nuna muku a cikin bayani inda tafin kafarsa ta dama ya tuka, ga ya taka dutsen ya lallotsa. Sannan ya an samo masa karkata tunkiya an sa dafi a ciki, ta ce kada ka ci, ita da kanta yi magana ta ce kada ka ci, akwai dafi tare da ni, saboda ka wanda ya ci tare da shi ya mutu, amma shi ba abin da ya same shi. Manzo Allah ke nan sallallahu alaihi wasallam. Sannan biciya takan yi kan kira bishiyoyi su ce ka taho ta taho, in zai zaga ko an tafi wa yaki ko wani abu sai su masa inuwa, bayan biya gama biyan bukatar sa ya ce su koma, su dawo inda suke su koma su tsaya, duk mutane sun ga wannan. Ya ce da mutum 80 da burodi guda ɗaya ko abin gurasa guda ɗaya wanda ana suke ɗauke da shi, sai da mutum 80 suka ci sarko shi suka bari. A walimar Zainab ya ciyar da kowa da abinci, duk wanda suka zo walimar sun ci a kwanan ɗaya, kuma sannan aka dawo da kwanan abincin da aka fara ciyar da su, wanda aka dawo da shi ya fi wanda aka fara ciyar da su yawa. Wannan shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abubuwa ga sunan wanda yake ya yi su na ban mamaki, ya amfanar da duniya gaba ɗaya, kuma duniya ba za ta daina masa ba za ta daina amfani da abubuwan da ya zo da su ba har tashin kiyama. To kaɗan daga cikin bayani na annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake na yi muku da yadda aka ya zo duniya, da yadda kafin ya zo duniya Allah ya yi bayaninsa a wannan annabi na bani Isra'ila da ya ce tashi ya je yi bayani ya yi komai da komai. Kuma yadda yake nake faɗa muku, in mutum ya shiga, ina da san lokacin gwamnatinmu an buɗe mai shehu Shazari, kiran mai shehu Shazari ɗakin kabarin, ni kuma Allah ya sa ina tare da shi, muka je ma mun dawo daga Pakistan da India muka tsaya muka umra. To lokacin da president Allah bai sa sai Khalid Fahad, sannan ya zama sarki, ya ce a buɗe masa. Lokacin da za a buɗe maka Kaba a je an yi nata ta nacin wuta, don haka bai samu daban, shi kuma Khalid ya samu wani wanda da je Khalid ikon cikin taimakon Allah, shi shagari ya tura ni kan wani saƙo da na je ana wanke maka Khalid, sarkin ya ce na tsaya a wanke tare da ni, na shiga na fita na gaddar shiga har sau biyu na shiga ɗakin Allah lafaha ba da fariya ba, shi kuma shagari ya yi musu wannan. To da muka tafi kuma tare da shi mun je inda
da farko sun sai muka dawo Madina da Makka muka fara sauka a Madina amma already shi kin fara da shi a bude ma rasul ta gari cikin takin Aisha cikin kabarin Annabi saboda ka ina tare da shi muka shiga aka buɗe dukkan gidan hayin sunan na tattaba wasu akwai mayafin Annabi akwai abubuwa irin akushi akwai na dukkan abu duk kayan da da yadda ya tabbata da zaman sunan suna nan a cikin gidan da za a buɗe wa mutane su gani suna nan a ciki to kuma inda yake kwance shi ne na wanda ka shiga nuna muku ɗakin Aisha a nan ya ci kayi wafatu da wanda Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne wani annabi sallallahu alaihi wasallam gashi in an buɗe wannan abin da Allah zai suke gani koren shamakin nan to wannan za su gani nan inda yake kwance nan Allah ya karɓi ransa nan ne kuma ɗakin Aisha nan kuma aka binne shi wanda suka ma wanka na faɗa musu muku ɗan uwan su ne su Abbas Ali da ƴaƴan Abbas sannan kuma ga shi nan kusa da shi akwai Abubakar kusa da shi akwai Umar amma dai wannan in wanda ya shiga da za a buɗe wannan su gani haka za su gani wannan mayafin kuma wanda ake masa adam dinare din duk gaba ɗaya ga shi a lallube to da za a cire shine za a ga gundarin kabarin kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗakin Aisha da Sayyidina Abubakar ga kuma rawaninsa a daidai kansa rawanin yana nan bakin kala ne rawanin daidai kansa aka ɗora har yanzu rawanin bai warware ba bai riɗe ba bai tsage ba bai koma ba yau inda za a buɗe mutane su gani kamar yadda muka shiga haka za su gani rawanin yana nan a daidai kanshi an ɗora ga shi nan kuma rawanin kuma wannan naɗin da ya yi ne naɗinsa ne haka yake a kansa har ya bar duniya nadin da yake kenan in yayi ga inan sai ibar abu da zanga inan a bayan wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kabarin shi ne shine kuma akwai Allah ubangiji ya ba mu albarkacin sa ya sa mu cika da imani kuma ina fata duk yan uwana musulmi wanda suka ga wannan jaraba da na kawo na kabarukan annabawa da wurare na ban mamaki da sauransu da su annabi duk dai ga nan da sauransu ga kuma karewa shakur dinga kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an wato tawadawa wasu da musulmi gani ba to duk wanda ya gani a musulmi maza da mata ina fata ni ma su mun addu'a ina fata su yi mun addu'a yadda ni ma Allah ya nufe ni na zo na nuna musu wayannan abubuwa to ina fata ni ma su yi mun addu'a ta alheri idan suka yi wa kansu da sun gani ni roƙona da su kenan jama'a musulmi maza da mata